Foundation, gidauniyar da ke tsaye wajen tallafawa marayu da marasa ƙarfi. Kawo mana su wannan rana wannan asibiti ta asibitin yar kaka hiskilin suka zo domin tallafa ma ƙananan marasa ƙarfi da marayu suke ganin cewa ya kamata su tallafa musu wanda suke da ƙananan ƙarfi haka wanda suke neman tallafi suke ba da dama a zuwa tallafa ma wannan baiwa Allah ta zo daga Maiduguri ne tana cikin wanda wani ibtila'i ne ya sama a yankin Maiduguri ta zo daga yankin Maiduguri ta zo da yaran kuma dukkan su wannan guda uku da gani kai har ma da wanda da ita goyon wannan ibtila'i da suka samu na ruwan nan suka baro can din har yanzu yaran ba su lafiya to kuma gaskiya lamari a jiya mun nan magana da muke da kuwa lura da yawan wannan ina ga wani fa'idin ruwa ina ga wata da ko sisi haka to ne da so ta tafi to yau kuma cikin hukuncin ubangiji ta dawo ma gaskiyar lamari dole ta samu yaro jini shine shi abokin aiki na Allah ya zo ya bi jini hakan na satin kamar da kake gani a haka to saboda haka kuma ya gashi Allah ya sa shi kuma na fira ya kira ya ce kungiya za ta zo ta duba to kaga dama irin su take nema